alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Shin ka san me yasa kullum ake cutar social media, ake cutar online business? Wani zubin san banzan kai. Ka tsaya ka gani kama misali da wannan website din. Ana samun kuɗaɗe da dama a social media, ana samun kuɗaɗe yawa online marketing, amma ba ta irin wannan hanyar da kake bi ba. Wannan hanyar da kake bi hanya ce ta scammers, wato 'yan yahoo ko kuma in ce madamfara. Ya kamata ka san wannan. To yau zan nuna ma abubuwan da zaka gane cewa ko duk wani website ko wani platform da ya fito zaka gane cewa janu ne ko ba janu ba. Yau zan nuna ma yanda tsarin yake, ta inda zaka dinga tantance ina ya kamata ka yi sa kuɗinka da inda bai kamata ka sa kuɗinka ba a online marketing. Shine duk wani application ko platform da zai fito duniya za a yi launching ɗinsa, a ce ka zo ka saka kaza za ka samu kaza, za ka samu riba kaza nan da wata kaza, ko kuma kullum za a baka riba kaza. To ka sani cewa wannan ba gaskiya bane. Ko kuma duk wani platform ko website wanda za ka je ka yi register tashi guda a baka wani bonus mai yawa, to it's not genuine, to ba genuine bane ba wannan. To yanzu misali a wannan website da muka ɗauko wannan mai suna Words nan, wanda shi ma scammers ne, amma wani ina so in baku misali da shi ne. Shi ma scammers ne, wani har na yi register ma daga dai gari ya kamata in ɗauko na yi bayani a kan shi, domin yadda muke kawo irin wannan update ɗin abin da yanda ya kama, yanda hanyar da za ka bi ka samu kuɗi a online marketing. Ya kamata a yi mu dinga kawo irin wannan scammers muna nuna audience ɗinmu domin su ankare da su. Saboda haka za mu shiga in nuna muku wasu abubuwa da ba ku lura da su wajen kafin ku saka kuɗi a cikin application ko website, wanda ya kamata ku dinga lura da su. Shine a takaice. Za mu shiga wannan I already have an account ɗin, tunda already mu login zamu muna da account. Yanzu gashi nan sun buƙaci mu sa username ko kuma phone number. Bari mu sa phone number ɗin. Sannan password. Wasu bayanan kama suke buƙata irin wa'annan. Bayanan ka suke buƙata. Ina sa bayanan ka shikenan, shi yasa za ka ga ba kowane password wanda ka san yana da muhimmanci ko Gmail ɗinka za ka ɗauka ka sa ba. Wanda phone number ba ta da wata matsala, amma ko Gmail ɗinka mai muhimmanci ko kuma password ɗinka da ka san yana da muhimmanci, ka yi abubuwa da su da dama, to bai kamata ka sa su ba. Kar ka sa su a irin wa'annan abubuwa. Sai mu login, taɓa login mu gani. Ya show password ɗin na yi mistake. Password ɗin na yi mistake. Yawwa. To yanzu zai shiga. Gashi nan ya shiga. Quality was welcome you to join inviting 2 users. To tun daga nan ka gani. Inviting 2 users to invest to earn and treasure just key. Ka gani. Minimum withdrawal. Ka gani. Customer services. Ka gani wai ka gayyato wasu su zo su yi investment, sannan za su ba ka wasu adadin kuɗaɗe. To mu shiga ciki dai mu gani. Bari in cancel na. To kun ga abin da nake so in nuna muku shine ana in ka to nan in ka to nan za ka ga ce recharge, an ce withdrawal, an ce service, an ce channel. Wato ga VIP ma ga kuma daily income. Ga shi price ɗinsa za ka sa mai total profit. To wannan irin wannan abubuwan duk janu ne. Gashi nan sai ka siya sannan su ma alƙawari. Yanzu ka duba wannan ɗin nan wanda aka ce shi, ka duba wannan. Ka duba fi sabilillahi, an ce wannan za ka siye shi price ɗinsa naira 1,700 za ka siye shi. Za ka siya wannan product ɗin naira 1,800 idan ka siye shi. A ribarsa daily profit da za su dinga baka shine naira 425. Daily profit naira 425. Can you imagine? Ka siya abu 1,700 kuma kullum za a baka riba 1,700 ba za ka siya shi, kuma kullum za a baka ribar nawa? Za a baka ribar 425 har tsawon kwana 90, sannan zai yi sannan wannan product ɗin naka zai yi expire. To sai ka zo sai ka lissafa ka gani naira 425 ɗin da suke baka na tsawon kwanaki 90, abinda kuɗin ya kama kusan naira 38,250.
yana 38,250. Total profit da ka samu yana 38,250. Ka yi imagine wannan kai kana ji ka san damfara ce. Ka san damfara ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka sai abin naira 1,700 a ce kuma kullum za a baka ribar naira 100. Wannan ka san ba zai yayi wannan gaba ɗaya ya saɓa da hankali ko ba haka ba. Wannan shi ne yana ɗaya daga cikin hanyoyin da za ku gane hanyoyin damfara da dama na irin waɗannan website haka da suke kawo muku ka zo ka sa kaza ka samu kaza. Duk wani website da zai ce ka zo ka sa kuɗi zai baka ribar kaza kullum to ƙarya ne. Yanzu ka ga wannan yana available. Bayan wannan duk suna coming. Wannan gashi nan ne bayan nan price ɗinsa ma. Price ɗinsa naira 100 za su baka daily profit naira 20. Zai yi tsawon kwana 90 za ka samu 1,800. To bari mu je VIP don dama VIP. To shi VIP ma 0.0 ne yake VIP gashi da sun fito da shi tun daga kan 0.0 yake VIP. Shi daily profit ma ga wannan daily profit 7 days. Only 7 days. To kun gani to daga kan nan sai bari mu je withdraw bari da tsarin withdraw ɗin shi yake. Bari mu taɓa withdraw mu ga taɓa tsarin withdraw. Ya ne requirement wato me suke buƙata. Ka ga inda mutum yake ko? Ka gani sai suka ce real name ka zo ka sa wallet account sai ka zo ka sa account ɗinka. Wace lamba ce? Suna amfani da wallet ma. Yanne sai ka sa sunanka yake kan ATM ɗinka. To gaskiya dai wannan damfara ce. Duk ba wani abu wanda zai nuna ma cewa wannan genuine ne. Wannan ba it's not genuine. Wannan ba genuine bane ba gaskiya. It's fake. Wannan it's fake. They are very scammers. Wallahi scammers ne. Idan kuka sake kuna sa kuɗaɗen ku a irin waɗannan guraren to ku tabbatar da cewa gaskiya kuna yin asara ne. Wannan ba online marketing bane. Mu abin da muka sani a online marketing shine kamar su Upwork, Payback, su Upwork, su kamar Toloko, su Bamboo da sauransu sai kuma affiliate marketing sai kuma middleman businesses. Duk irin wannan ke a cikin duniya a kansu take. Amma wannan ƙarya ne gaskiya irin wannan abubuwa. Za mu ci gaba da kawo muku irin wannan bidiyoyin domin ku gane scammers, ku gane irin waɗanda za ku zo ku rinƙa sa kuɗaɗen ku ko ku yi business da su ko ku yi online marketing da kuma hanyoyin da ake samun kuɗi ta online marketing wato channel ta online za ka samu kuɗaɗen ka da dama. Samun kuɗi a online gaskiya ne ba ƙarya bane ba. Akwai waɗanda da dama sun yi kuɗi 100%. Ka gan su ba za ka ce ma online suke samun kuɗi ba. Dan wannan shine karin ka na farko na zuwa wannan channel ɗin tamu mai albarka mai suna Arewa Money Tips. Ka daure ka danna mana subscribe sannan kai mana like kai mana comment domin samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Ni ne Khalid naku sai mun haɗa bidiyo na gaba.